ya bani ya riga ya bani wanda ya hana Aba yaro. Ko daga ka bazan baka ho. Yaro me ne maka? Wanda rashin mutunci kana da tiji da kaga to ba kararrawa ba hon. Hanya zaka ba hanya ta al'umma ce. Malabar ubanka keke ne. Wallon ubanka tsoho ne ba farin kirki bane. Bari ƙara jaraba uwaka. Mala ubanka. Yaro, inda duniya ce. Inda duniya ce. Tsoho ni dan iskan kai ne ba duniya a hankali. A gudu zan bita. Ni yanzu duniya a hankali ni. Ai a gudu nake bin duniya. Ya haifi jatibinka. Ka da haifo ni kai ba. An bani kai. Ka haifo ni kai. Na haife ka. Allah wa bani tafka maka da baba. Abu na yi zaman alabara gofa. Tafka ma hannu baba. Ba ni da mutunci tsoho. Ba za ka iya ba. Oh kai kai tsaro zan fita kai. Ko lungun nan babbar da kai baba. Tun mutuncin ka tsoho. Wallahi tallahi. Ka ga mu duniya a hankali. A gudu zan mu duniya ni. Allah ya mun laje rayuwa ce. Sai ka gabu da gaba. Ai ba daga nan rayuwar nan. Lafiya dan nake tsoho. Ka ga ni nan na fi karfin kowa. Ka duniya a hankali. A guje ba na mun duniya a hankali ne ai. Kai. Tsohon banza. Aka mun sai shi. Wanda ya bani ya Wai me yake faruwa ne? Kasar me yake shirin faruwa fa? Sai ka gaya mu. Ka saurare ni wani ka ji abin da ke son gaya. Ina jin kamar ina jin. Wai dama ana hada dawa da nan Kwana kenan. Garaje ana kodu. ana hada Amma kuma ba da kai ba fa. Ina gaya maka. Wallahi wannan kwana ina gaya maka in ka haɗa wannan kwatan ko sai ka hau ka ce fa. Wallahi in ba ka da kwanya sosai. yanzu ɗazu. Kaga gayin can? Daren ka kula daren da zai wuce sai lakwaye sun zo sun kama na hari. Allah wallahi ya kake gani ko dai mu je mu kaddaman mai ne. Ina gaya ma shi ne wallahi ba abin da ne muku ba san Kai informa ne kai ko? billahi lazi ban san yan sanda ba daren wallahi ban san yan sanda wallahi ban san yan sanda ba wallahi ban san yan sanda ba wallahi ba ni bane wakila wallahi ban san yan sanda ba wallahi ko ga kake jira ki ya shi da shi dan Allah dan annabi dan annabi ku ya guri dan Allah dan annabi yo Allah na me ne ga kai ka san da zaka wuce mun sance yan sanda sun kama na wallahi ban sani ba Allah sani ba ku wayo daga yau Daga ai jikin sa ya ga masa ne yage kawai yage yau ma ka tsara wayo amma da kohon da na gaya mun gaskiya ce yau da ka bi duniya a hankali na ce a'a to wallahi cikin sanda zan bi duniya yanzu